To, ya labe a matsayinka na wanda za a naɗa sarkin hanya na Hadeja, kuma har iya cewa kusan saura 'yan kwanaki kaɗan da mai girma sarkin Hadeja zai naɗa ka, ya kake ji a ranka yanzu? Ina abu ne aka ce na gado yau a kagaje shi. Na'am. Farin cikin ya wuce abin da kake tunani mutum zai iya misaltuwa baya. Na'am. Ƙaramin farin ciki ba ne ai, sai yau kagaje gidanku. Na'am. Kuma mai martaba ya kira ka ce ya yi maka a so za a naɗa ka. Na'am. Ƙasa abu ne wanda yake da mutum zai alfahari da shi. Haka. Yawa. Haka. To, me za ka ce dangane da shi hangen nesa da kuma karamci irin na mai girma sarkin Hadeja wajen mai da sarauta inda ta fito? Lillahi wa rasuli, sarkin Hadeja a kan wannan al'amura ba daga nan ba. Domin bai taɓa yadda ya ga ya karya wani gida ba. Duk yadda aka samu ya sai kokari ya mai da wannan sarauta inda take. Sai dai ba a samu wanda zai karɓa ba. Amma ba shi da bai taɓa karya wani gida ba ko a inda da ya hau bai taɓa ba. To, akwai wani saƙo ga ɗaukacin ƴan uwa musamman wanda aka fito tsatso ɗaya? Abu ana bin la'iyaka a fata na alkhairi, Allah ya sa kuma a zauna lafiya kuma a samu haɗin kan ƴan uwa. Domin ita sarauta dama dai ai mutum ɗaya ne zai yi. Kuno ne ɗaya mutum ɗaya ne zai yi. Duk wanda Allah ya bawa, yanzu sai a taru kuma a runguma abin nan domin a ce da abin nan gaba. Talabe, ko ka fara hangen idan Allah ya tabbatar da wannan abu aka naɗa, hanyoyin da za ka tallafa mu ita masarautar Hadeja da shi mai martaba wajen samun ƙarin ci gaba? Abubuwa ne yanzu ƙasar lokaci ne na siyasa. Duk da dai masarauta fata buƙatar ta ga cewa hukumanta suna cikin harkar siyasa. Amma ga siyasa dai ta riga ta zama dole. Tunda ta zama da gindinta. Kuma ba ka yi da raki za ka yi ta inda raki ya yi. Yawa. To, kuma 'yan siyasa ana tare da su, duk da aka ce yau an samu wasu wanda naka.